masoyiyata ƙaunar ki na yi wa kallon kallo zuciyata an ba fike tana kokawa garin masoyi haka dai na gane ai bai nisa kwada so da amana a san ki zan ɗaufansa daga wuya daga rintsi a san ki ba zan fasa dai da shan ƙaunar masoyiya ta yayo rasa ki ba ni ƙaunar ki masoyiya ta dai haskawa sahibata na ba ki dukkanin sirrina masoyiya ta ƙauna ta ki na yi wa kallon ƙauna masoyiya ta dan ke ce matattarin sirrina so da ƙauna na masoyiya ta yayo rana farin ciki na da sarauniya ta nai haskawa rashin masoyi shi ke saka na har in zauce masoyiya ta ƙauna ta kice kawai ban kunce ki rike mini duk sirrika na kar da ki mance a zuciya ta ƙauna ta kice kawai na kudirce ki mini izini fada ta san ki na yi shigowa ƙauna ba na bai wa kowa sake ke kadai ce masoyiya ta ba zan sake istiharar ƙauna ta nuna lallai sake innuwar soyayyar masoyiya za na fake ki so ni soyayyar gaskiya da yaushe lawa jirgin soyayyar masoyiya ta zai tashi da ni shigo farfajiya ta san ki zo da magani ciwon sanki ya motsa a zuci zai rikita ni so da ƙauna na gane shi ko bai da magani a zuciya ta ƙauna ta kice take ta dagowa wanda yayyo nisa a ƙauna ba zai waigo masoyiya ƙauna ta ki ta ce na rike jigo ƙauna ta yi min nisa a zuci ta wuce jalingo so da soyayyar gaskiya ki bani kwaɗan rogo cikin masoya ƙauna ta ki dai nunawa